Jarumi. Jarumi? Kai ne? Kai duruwa. Jarumi, daman ka ce sai ka zama soja. Burin ka riga da ya cika. Kai mutumina. What happened? Sorry, sir. Sorry. Ligyan ba sa haka abu yace bane. Ligyan. I'm sorry. I'm sorry. Sorry. Hakuri sa. Mana jarumi ne. Wannan shine jarumi. Jarumi ne. Jarumi. Sorry. Ya to me ke faruwa aboki na ka san ga ma zan soja shi ne nake rehazal akan mu rehazal akan rehazal ai ka gane kun baka hakan ba